YGR Lil Hussain. Kuna radio ku ganna a video, kana da radio zaka ji ni a audio. Lil Hussain ni nike ta faman forming, guys ku ji I am coming. Taro na biki, ummi masa kusa na makiliki. YGR VON zamu rikida, da Lil Hussain ni ne a saman kida. We did together hip hop, uban waye yace na barki. Babu ranar ma ko mafarki, hate sai ku fara shiri. Anytime da sabon shiri, best rider Lil Hussain ake kira na. Kun ce suna ta faman bowling, ku jira ni maza ne yo bowling. Tunda ina da bole ba ni kida na yi bowling, dan ni nike ta faman bowling. Sai na normal swag YGR. Yau arwa yau da basmala na shigo bikin yar gata ake. Na shigo da fasashi new Bugatti, baby so ki samu na kati. Bole ba ni kida na yi bowling, dan ni nike ta faman bowling. Sun shigo da barkansu, wai so suke su ja da ni. Bikin ake na yar gata, auren ki yau akwai gata. Lil Hussain dole in taka, rawa zan yi arin tafa. Kai ni ne Lil Hussain, fasa taro to happy birthday to you Suleiman Hausa boy. Gaisuwa gare ka tare da dukkanin abokanka. Na ga mata suna ta dansin, samari suna ta fili. Shi yasa YGR mun zo taya ka murnar happy birthday. Maza da mata happy birthday, manya da yara happy birthday. Junaidu Ali happy birthday, Ibrahim Umar happy birthday, Dahir Uba happy birthday, TK Abbas happy birthday, Hassan Alisan happy birthday, me too happy birthday to you Suleiman Hausa boy. Muna ko na gari, ko ina muka je muna sa asari. Dole ku yi ladabi, don kun san ni dai na ci gari. Ku bi ni a sanin ba haka ba zan sa ku cikin kabari. Ai kai na daban ne. Official Lil Hussain IG to YouTube. Best rider look happy, murmushi dariya babu fushi. Gayun nan duk suna kishi, in kaga best rider to ka bi shi. Yaron yana ta jin daɗin shi, yaron wakokin shi yana ta sawa a molan shi. Yaron baya fashi, shi ke nishaɗantar da masoyan shi. Yaron baya kishi, sai dai ya so ku masoyan shi. Dama da sane na ce zana saka, dan na ji yanda kuke ji idan kuka saka. Shine kake ta faman jijji da kanka. I'm a fighter in this game, kai ka jika best rider kai kauce best rider ga sarki a fada, sannan gani na dake. Yanzu mu fara fada, in ga wa zai sake. Yana ta fada wai da shi muka fake, bambancin mu da shi Allah muka rikai. Uban mu wannan gidan yanzu zan fara kisa, in ka ce zaka yau da ni zaka na kasa. Muna ta bala'i MS to sabisa, ni da mutumi na elali ka san cewa mun maka nisa. Hakan munafukai suke da sa hango mu su ta juye akan mu. Aisha Khadija Asa Anu Adani Lil Hussain, haka za ku ga mu kuma ku ga mu. Kana ikirarin kai bani ya to Lil Hussain ya kika. Best rider Heba best rider na matan ne Lil Hussain. Bari mu gani ko za mu iya. Let's go. Lil Hussain lokaci in ta wuce forever ba ta dawowa. YGR ku zo ku bani tsintsiya na share yan adawa. Lil Hussain ya ne a duniya da rayuwa kazan kana da bara. Wasu can a baya dai ba su so ka tara. Stop malam dai na yin gadara, ubangiji Allah shi ya ban basira. Godiya gare ku fans dole ne na kara, tunda dai kuna tare da ni bana yin nadama. Ai kuna tare da ni tun ina ta hamma, rayuwa da ku dai yanzu ne fa na soma. Ni da aboki na Abdul Wabzi wai da so suke mu zauna. Kai thanks aboki na gode, sarauniya ce gimbiya ce, one love ita aike ce. Kaki manta kece askan zuciyana, tunda na ganki kika zama fitilana. Soyayyanki shine a cikin zuciyana. Haba sarauniya zana so ki ji manufana, a raina na sa ki kece manufana. Kin riga ki kasance askan fitilan zuciyana. Lil Hussain ta kin sace min zuciyata, buri na ki zamo matata. Ban sani ba ko zaki fahimta manufata. Kin sa na manta Hassan ko Lil Hussain. Only my love a san ki ni na nace, all over the world ke kadai ce. Zinariyata ko na ce diamond aike ce. Harkan ba taimako, manyan suna can sama, kanana a can kasa. Da ina da dama a harkan nan dole sai na dama. Dan na mai da hagu dama, in ba ma kowa dama domin shi ma ya dama. A MS mun samu dama amma sun mai da shi yawa. Some of the rappers get a full talent, ba su da kuɗin yin bidiyo ko su sa sautin su a rediyo. Shin ta yaya zan kinawa in ɗauki nasu badini?
ni da kai da ke ne za mu sa hip hop shiga gari. Ni dan arewa ne, cikakken arewa ne, da Amazon jini na ce mu haɗa kai mu je na ce ni YGR na gada tun zamanin su kakanni. In ko ka taɓa ta Lil Hussain zai mai da martani. This flows is a medicine, ka sha tai magani. Na yi na san sun gani, ai dole ne ya bangwani. Rayuwan tana da sauki in ka ɗauke ta da sanyi, in ka ɗauke ta da zafi very soon zaka kone. Shawara na bada ɗauki sai ka lashe, ni na zo ƙarshe yanzu ni ke tashe. Wai da ni za ka yi gasa, lallai ko ni zan lashe best right.